ina so in rika fitowa unguwan nan ina shan iska akan layi amma sakamakon yan maula talakawa sai su takura wa mutum to isa wani lokaci ban fiye son ganna fitowa ina shan iska ba kaga da a ce unguwar haka take kasancewa ko da yaushe da sauƙin mutanen nan kaga ai sai mu rika zuwa muna dan hutawa a wurin kaga ma da dalilin assalamu alaikum ya kai dillali tun jiya mun yi magana da kai kuma baka neme ni ba to in ma 200 kuke so masaran nan ina da sama da haka in aku iya samun 500 a duniya ina nan na shirya ta asuto ya mun yi magana da kai kuma yi sai ka ce karamin yaro haba dillali a kaga da Allah dakata mun da Allah ni fa masaran nan za ku iya daukar da 45,000 to ba zan sayar ba za a samu dawa za ta kai 1,800 ita ma dai bata kai farashin masarar ba siyarwa zan ba saboda mu yan aji hatsi ne mu ci riba mu ba ruwanmu da halin da talakawa za su yi yauwa a samu kuɗin kai a ci riba yauwa mu yi kenan sai na ji ka assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Alhaji barka ne. Yau barka ne. Da Alhaji na kana faɗa wasu kalamai ne wanda ba su dace a matsayin ka na musulmi. Ban gane ba. Haramun ne. Alhaji akwai bayan Allah fa a duniya. Wai kai ku ne irin malaman da kuke sigi wa al'umma ga yi takanai da aka zo kana ma wani abu? Mu wakilan Allah ne. Ka tsaya matsayin ka mana. Ni ina sayan hatsi a yayin da yake arha. In sayar a lokacin da yake tsada. Kuma duk duniya babu wanda zai sai canza min ra'ayi. Allah ya ce ka faɗa. Haka da Allah da ka kamun da Allah. Zan ci ma mutunci wallahi. Malam ka sani ba hadisi ya ce. Zan ci ma mutunci. Yake ta fi kai min Adam ka cire ya dan Adam. An fi kwale kamar sai a ciyar da kai. To kai in baka ce ba da me za a ciyar da kai ranar gobe. Kaga mu ko kiran Allah. Ya ga maka rigar mutunci. Ka kauce gaba mai area na. To Allah ka sani. Kaga da Allah malam da ka kamu. Haba security me kashi jira da shi. Kaga malam ji ka. Mu ko kiran Allah. Ku ne tsoron Allah. أنظرنا على عوم من بعد من دند من السماء وما كنا من زنين إن كان إلا سيئة واحدا بيضاء خامدون Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Yau na ce da Allah tambaya muke yi. Oke to Allah ya sa na sani. Da Allah wani bawan Allah muke tambaya an ce mu anan saburin wa yake wani za ga wannan sirrin malami haka mai dan gemu yana ya sa wata ya ga gemu ya haka normal da ya ci ma sabon unguwa yake Tabbas malami tarbi. to dan kokarta ka dan kwatanta mana yadda gidan yake. Oke to kana ji in ka bi nan ka sha kwana ta daya ka sha kwana ta biyu to a wannan layin a nan gidan shi. Oke na bi layi na ɗaya na biyu ne kwana dai a layin gidan shi. Oke to alhamdulillah mun gode a security na ɗaya mana malafanan sakamakon na ga yanzu ranar ta yi sauki kar ka gaji kai ma Ba da. to shikenan mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Alhaji mai kasar guri na. Kaga dakata. Bayan na zo ka cin mutunci a gidanka na zo Alhaji ka cin mutunci. Kasa aka dake ni. Ta farko dai dan Allah kai haƙuri akan abin da nema. Wato a ta dalilinka na fuskanci wani babban kalubale a rayuwata a baccin da ne ji da daddare kenan. Shi ne nace duk inda gidanka yake sai na zo an kwatanto min domin zo in baka haƙuri. Kana hakura. Me yake tafi da kai? Wato malam jiya na yi wani mafarki wanda ya gigita min rayuwata. Aka nuna min wani babban rami wuta tana ci bal sun sai da ana cewa wannan wutar ta mutanen da suke ɓoye hatsi ne a sai hatsi a yayin da yake arha su ce ba za su siyar ba sai lokacin da yake tsada masu irin sana'ata kenan. To shine abin ya gigita ni ya firgita ni aka nuna mu kuma abin da na ma kuskure ina tausayawa masu irin sana'ata su mutu a irin wannan
irin wannan suna toya hatsi sai tsare sannan su siya wato malam gaskiya na wuta da gari ba makawa in masu irin wannan mutum ya boye haske ce sai lai tsare da sai wani talakawa gaskiya wannan wuta ce makomar su in dai mutum bai tuya kuma ga Allah wani ta ce makomar su saboda haramun ne Allah ya hana ma ina ma fata alkhairi malam da Allah ya nuna ma tinin su ka gani insha Allah Allah zai yafe ma shikenan nagode malam gode Allah saka da alkhairi security ba miliyan 1 ce da rabi na toma da ita wannan ba zai iya ba a dauki ba zan karba ba a wutan Allah kar mi haka da kai malam alaji sun yi min yawa kar mi haka da kai dan Allah ka daure ka karba alaji kuma sannan malam ta Allah zan rika zuwa gurin ka ina daukar karatu saboda duba da yanayin karancin ilimi na yasa na dauki irin watan sana'ar da ta saba addini nake gabatar da ita wa rayuwa na ashe halaka ce a gare ni na'am to alaji ba komai insha Allah malam zan rika zuwa a daure na'am to ba komai alaji yawa to ka samu lokaci sai ka ballo na'am to nagode malam zan koma Allah ya yafe mana